Waɗannan bindigogi da alburusai da kuke gani an kwato su ne daga hannun wasu 'yan fashin daji wato masu garkuwa da mutane da suka addabi shiyar mashema da jama'are. Bayan nasarar cafke 'yan ta'addan ne dai shugaban 'yan ta'addan da bakinsa ya amince cewa su ne waɗanda suke addabar mashema da jama'are. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da yake faɗa. Me ya faru na kama ku? Sata gwamnati. A ina da ina? A jama'are. Jama'are. Da mashema. Da jama'are da mashema. Nawa karɓa a jama'are? Mun karɓi miliyan 20. Miliyan 20. A mashema fa? Shi ma miliyan 20. Miliyan 20. Man da nan fa? Ya shi ne kuma. Yana da wanda kuka yi yankin mu nan. Wannan bindigogin ku ne? Wannan akwai namu daga ciki. Guda nawa ne naku a nan? Guda 4 ne namu a ciki nan. Guda 4 naku ko? Guda 4 kuma na ɗaya tim ɗin dan kama. Yawai. Ko? Haka ne. Ai duk tim ɗin ku ɗaya duk ayowa su wannan bindigogin kuna zuwa kuna aiki da su wannan ma suna yi da wa'annan. Haka ne to. Ka gane? Ka ga duk bindigogin ku ne. Duk mai laifi. A'a kuna ma haɗuwa da su ai kuna aiki da su. Muna haɗuwa. Tunda ai na sa Amadu ne Amadu kun kuna aiki da shi. Haka ne wannan aikin da muka ɗauki wannan ya haɗa shi. Har da Amadu kuka ji ba? To wannan bindigogin sa Amadu ne da bindigogin wannan na kusa da kai ko? Duk ai tare ake. Haka duk ana tare. Bayan hakan kuma shugaban tawagan 'yan fashin dajin ya tabbatar da cewa su ne suka yi garkuwa da Alhaji Ismaila da nejin jama'are. Ku ne kuka kama da jama'are? Mu ne muka kama. Miliyan 20 aka ba ku. Miliyan 20 aka kama. Shi ne wannan? Shi ne wannan. Shi ne wannan da kuka kama? Daga bisani Alhaji Sama'ilan da kansa ya tabbatar da cewa su suka yi garkuwa da shi. Alhaji, wayannan su ne wanda suka kama ka? Su ne suka kama ni. Su ne ka gane su? Su ne na gane su sosai ma kuwa. Kwarai da gaske. Lokacin da suka zo suka kama ni shi wannan din wai baba Adamu ko shi ne suke shi yake jagoran su ma suke Shi ne akan gabaure. Shi ne shugaban su. Shi ne shugaba.